gashi mun ɗauki wannan amma kuma dai ya riƙe. To ga wani kuma ya shigo a daidai wani lokaci ko ta shigo. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kana tare da ɗan nagode kan waje mai ke. Nagode barka da shigowa. Ina ba bakon ka barka da zuwa. Bako na amsawa. Ita ba na ga babban bako. Na ji waƙoƙin shi daidai gwamnati. Ya ka taɓa waƙoƙin siyasa da sauransu. Sannan kuma wane ne uban gidan shi. Sannan a cikin waƙoƙin nan nashi da ya yi. Wanne ne bakan yin shi, wanne ne ya so aka cikin su. Wanne ne wanda ta ja musu nasarorin da ba zai iya mantawa ba. Haka. Na siyasa na gode. To mun gode kwarai da gaske. To muna godiya. Zama shi muna godiya kwarai da gaske. To ka shi tambayan ɗan nagode kan Madina. To ɗan nagode. Lallai ana waƙoƙin siyasa, biki suna, birthday, komai dai. Sannan kuma akwai waƙar da ta ja min nasarori da yawa. Gaskiya ba zan mance da ita ba saboda waƙar siyasa ce gaskiya. Ba bakandamiya ba ce? Ba bakandamiya ba ce. Bakandamiya ta ita ce Fadila. In dai ya saurara zai ji ta.